bandubin na bi nazirin kai da gona da abinci batun ya karan jiya a ba wai mazancin banza ma kake yi wallahi ya ka isa ma ka haɗa motar rana da ta naziru ka ba nazirin me kan je ka kalli motoci a naji ai mota da ganin ta ka san mota ce a naji mota rana a sai aboki na ya ne noma wallahi ya gani wannan rinkan ai na gaban ganka ba wallahi na dan fita bakin kasuwa na je na dan yi kawai na ta wani dan wahala na yake gaya mun yana nema ya bata mai waye ne wannan yake wai gaya kaji yana hada motar Naziru ne da tarara motar rara a duniya ce alaji aboki na kana so ka bata min rai a ka hada ma wai Naziru da rara ne oke kana ne ma kai ma ba ka yadda motar rara ta fita Naziru ba wannan rara kana yi da Naziru a ba rara a duniya ne haba kai rara ne sai ka zuwa ba ka san me za ka kira da jigwagu haba jiwagun din banza ka ne miliyan 700 da wani abu fa haba kai baka san kudin mota ba a to wannan na sani ina ji rara shi yake yi ya raba kudi ya raba kaya ina ji ka wannan cikin ka bai dauka na bane a to kuma kai yanzu to tambaye ka ai ko ban koshi bane ina fata da rara ba abin da ya sai raba inda rara wannan na ji wannan ba wani abu da ya sai shiga kana da rara yanzu ɗayan tambaye ka kaga 1000 nan 1000 ce ko 1000 ce bugun Abuja a ware kwa da rara da 1000 na wace kake so ya da rara da 1000 yo kai ko muna zancen mota sai ka zo ka hada min rara da 1000 to naga kana so ka bata mai gida na rai ka bata min rai magana ta gaskiya Naziru rai kamar ka bata min ni rai akan rara sai daidai a mutu a to ni daidai matsalar ban karya ba baka karyawa a ban karya ba na miya na san rara akwai kokari amma dai akan dubin nan zan ya koma gun Nazirin ba yanzu abin da ra'ayi amma kai ka zaɓi ɗaya a ciki in baka ne ko kuma me kai ƙarya ne raran nake so ban dubin a baka dubin na bi Nazirin kai da gona da abinci batun ya karan jiya ban dubin dubin nake so Allah dubin kake so dubin nake so ka gane hanya aboki malar rara ba komai Naziru duniya ne sarkin waka ba Naziru duniya ne sarkin waka ba Naziru duniya ne daga shata baban mu shata yayi shi ba ai Naziru duniya ne na yadda kenan za da ka fasa yanzu ka gane ba akwai inda ranje ne wani jangulin da ranje ran dan gobe na ga ma dan zancen Nazirin da zai ni inda akwai irin wannan to kuma kai ka sani a kan mu ka same ni ina wajen na gode wajen nan raka ko wajen ba ka da